Assalamu alaikum kyawawa barkanmu da saduwa a wannan shirinmu ta YouTube. Yau zamu cake ne ba tare da sai kina da mixer ba ko oven. Farko zaki goge kwananki, bayan kin goge kwananki sai ki zo ki dauko butter dinki wato steamers ki sanya shi duka gabaki daya 250 grams. So bayan kin sanya steamers dinki zaki zo ki sanya suga, wannan normal suga da kike shan tea da shi wato granulated sugar zaki saka kofi daya. Ki tabbatar measurement dinki yayi daidai. So bayan kin saka sugar ki zamu zo mu daukan murciyar mu. To kin ga akan mixer sai ki amfani da murciya, amma fa jiki magayi, hannunki sai ya ji. Zaki gani ki ta bugawa har sai ya dawo fari fat kamar yadda kuka gana ya dawo. So bayan na buga shi haka zan zo in fasa kwai na guda biyar, sai in saka daya bayan daya zai sa shi ya kumburo da kyau wato cake din mu. So yanzu na saka daya na farko, na saki sa wani daya, zan juya shi hankali a hankali tabbatar cewa ko ina ya dan dai samu kwai din. Sai mu zo mu saka na uku, kamar yadda kuke gani ki jujjuya shi, ki jujjuya shi kamar fa yadda na fada, jiki magayi. So bayan kin juya sai ki zo ki sanya biyu na karshe a tare, shikenan sai mu jujjuya su mu tabbatar dai ya jujjuyi da kyau sun sake. So bayan mun haka sai mu zo mu dauko vanilla flavor din mu wato 1 tablespoon, sai ki sanya a cikin wannan butter dinkin din. Sai ki jujjuya shi, vanillan zai cire ma wannan kwai din karni, zai rage karnin kwai, so da in kina cin cake din ba za ki ji shi sosai ba. Sai mu zo mu saka flour, za mu yi amfani da all purpose flour kofi biyu kamar yadda kuke gani. Ki tabbatar measurement dinki yayi daidai. Sai ki zo ki sa baking soda wato 1/2 teaspoon of baking soda, sai ki zo ki saka 1 teaspoon of baking powder. So zan rubuta muku a screen ba sai kun damu ba, kuma zan rubuta a description box din. Shikenan sai ki zo ki juya shi, ki tabbatar baking powder nan da baking soda nan sun je ko ina sun juyu da kyau. Yasa wani lokaci yana da kyau ka saka su a roba ka jujjuya su kafin ka zo ka saka a cikin butter dinki wato tare da flour kenan. So gashi nan mun gama juyawa, cake din mu fa ta kusa haduwa. Sai mu dauko cake pan din mu mu saka ledan shi, sai mu zo mu zuba butter din mu a ciki mu bubbuga domin iska ya hita. Sai mu zo mu dauko wata pan kuma shi ma ai haka. To kamar yadda na gaya muku, ba za mu yi amfani da oven ba. Ki dauko tukunyanki babba wanda za su iya zama ciki, ki sanya dutsuna. Bayan kin wanke dutsunan sai ki rufe shi tsawon minti 15. In yayi zafi sai ki zo ki dauko cake dinki ki saka. Minti 20 kacal ta ishe ki, cake dinki ta yi. Za ku ganawa gashi nan kamar yadda kuka gani. In har kina so ki fara sana'ar cake amma ba ki da kuɗin farawa, kina dai da tukunya, ga dutsuna Allah ya bamu, ko ta ina yake amarya uwar gida. A tashi a nema sana'a, kun ga yadda ta yi laushi, ta yi laulau, ta yi kyau. To ni dai na baku sirrin, ku tabbatar kun gwada wannan recipe. Na gode, ni ce taku Shafraja kamar kullum. Dan Allah kada ku manta ku mini subscribing, sannan ku sharing wannan video da ƴan uwanku domin su ma su karu. Duk wacce take son fara sana'a tana iya fara sana'a da wannan recipe din, ba sai an sha wahala kuma an kashe kuɗi ba. Nagode, ni ce taku Shafraja, wacce aka fi sani da Diary of a Northern Cook. Sai mun sake saduwa a shirinmu na gaba na YouTube, wato sati mai zuwa in Allah ya kai mu. Sai anjima, a ci daɗi.